Assalamu alaikum wa rahmatullah. Jama'a barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan channel namu na Arewa Teach mai albarka. A yau insha Allah za mu gabatar muku da bidiyo wato kan yadda za ka sa wato rubutu na symbol ko na wani abubuwa makamantan haka wanda zai ba wa mutum mamaki ko kuma wanda zai baka sha'awa a wajen yin status ko kuma wajen yin posting a Facebook ko kuma a WhatsApp ko a dukkan wani kafa na social media. Kai hatta text message ma za ka iya yin amfani da wannan rubutun wajen gabatar da shi. Za mu ga akwai ire-iren rubututtukan da yawa wanda za mu ga mutane suna amfani da ire-iren su, wanda hakan ya sa muka ga ya dace mu yi tutorial kan ire-iren wayannan wato abin rubutun. Kusan yanzu for example kamar yadda nake rubuta, ba mamaki ku taɓa ganin wani ya yi rubutu mai kama da irin wannan rubututtukan da na yi ga su wannan wanda na tura nan, wanda na ga dama zan iya canja yanayin rubutun kamar yadda yake a nan wajen haka, ko kuma in canja symbol ɗin shi zuwa kawai dai symbol ga su nan barkatai, sai wanda na zaɓa zan iya yin text da shi, wanda ba iya WhatsApp yake aiki ba, yana aiki a kowace kafa ta social media wato Facebook, Instagram da dukkan wani social media account. Sannan za ka iya zuwa har wajen wajen message. For example zan tura wani message, zan iya zuwa na yi ire-iren wannan rubutun kuma na tura mishi a mazanin message wanda shi ma in ya je bude daga irin wannan ne. Yayin gabatar da ko kuma yin wannan rubutu ko kuma mai da symbol irin wannan, ana buƙatar abubuwa da ɗan dama wanda ko kuma akwai hanyoyin yin shi wannan abin da yawa. Idan misali muna amfani da WhatsApp ne, akwai su kamfanin WhatsApp yadda suka ware yadda mutum zai iya yin amfani da wannan rubutun, wanda akwai zaɓuɓɓuka da suka bayar, wanda duk ya danganta in kana da sha'awa za ka iya bin su ko kuma za ka iya yin amfani da application wajen yin kalan wannan rubutun. Kusan main dai shine application din ba kuma akwai application mabambanta wanda zaka ga wasu suna da shi wasu ba su da shi. So wannan application din da zamu faɗa yana da matukar muhimmanci, yana dauke da symbol, yana dauke da rubutu iri masu yawa sosai, wanda koda misali wayanka karama ce in kana so zaka iya amfani da shi wannan wato keypad din, wanda wannan keyboard din zai baka dama da za ka yi aiki da wato emojin ko kuma in ce irin yan gwaigwai irin wayannan, wanda ko da a cikin keyboard din wayar ka babu, to shi wannan keyboard da zamu faɗa yana zuwa da ire-iren su. Baya ga haka shi wannan keyboard yana zuwa da wato rubutu kamar yadda muka nuna samfurin wayannan rubututtuka, yana zuwa da kalar rubutu, ina jin ta kai wajen kala maybe zai iya zuwa kala, ina jin ko kala 60 da wani abu ne na font wanda za ka iya aiki da shi, wanda kowanne kai selecting za ka ga keyboard ɗinka ya koma kalarsa kamar yadda muke gani a nan wajen. Kun ga wannan yana da bambanci da wayancan wanda muka yi bayani a farko ga wani ma'anan. So duk dai wannan shi keyboard ɗin zai baka dama da za ka yi aiki da irin wayannan symbol da wani shapes da wasu abubuwa. So kafin mu je kai tsaye ga nuna inda za a ɗauko shi wannan keyboard ɗin da kuma wasu abubuwa makamantan wannan, muna ƙara sanar da wanda ba su yi subscribing na wannan channel namu na Arewa Teach ba da su taɓa alamar subscribing, domin hakan shine zai ba su damar samun dukkan tutorial ɗinmu a kowane lokaci da muka ɗaura. Sannan ga wanda suke da sha'awar a tallata channel ɗinsu, za su je shafinmu mai suna Arewa Teach a Facebook kamar yadda muke gani, za su yi mana message da bukatan cewa suna so a tallata shafinsu na Facebook na YouTube a shafin namu na Arewa Teach. Sannan mukan gabatar da bayani da kuma tutorial kafin mu